Ahmed Gaza Niger. Kaga ai ikon Allah ne ku tittire sai da magirbi. Kaga ai ikon Allah ne ku tittire sai da magirbi. Wata rana ina kan da tafiya sai ga wata yarinya. Gata da kan sura doguwa kuma fara, gata da kan kallo idan ta yo murmushi. A take nan na ta aka birki sai na fito daga motata. Kallon farko dai da na mata sai da ta sace min zuciyata. Na tsaya gaban motata, na tsaya ina daidai nazari. A take nan na je gare ta domin na furta mata yar manufata. Nan take na yi sallama a gare ta, sai ta amsa min dukkanin sallamata. Sai na ce da ita ina son magana. Nan take ta ce min tana jina. Sai na ce da ita abu ne da yake raina. Sanki ya shige min dukkanin kalbina. Muna nan dai muna tattaunawa, sai ta ce da ni ta daɗe da kawuwa. Ta gama gaya min sai ta yi tafiya dai abinta. Ashe ni ban karbi kul adireshin ta ba. Ta tafi ni ban san inda zan sake ganin ta ba. Neman ta zane je ko Allah zai samu dace. Kaga ai ikon Allah ne ku tittire sai da magirbi.